بسم الله الرحمن الرحيم النبي صلى الله عليه وسلم ينا سورة يومنا أوكاوا غا شركة تي عزام جسورن أوكاوا غا شركة كيف نخاف من الشرك كيف نخاف من الشرك للي دا ونزي چي مكا تي عزام جسورن أوكاوا غا شركة يا عزام أي كتا ذاك أمسا مصد چي وا ذاك سورة چي غفاد آوا غا شركة نتايا تهنين كارن تتوهيدي نبيو ta hanyar karanta menene shirka da hakikaninsa domin karka auka a cikin sa na uku ta hanyar yin addu'a kamar yadda annabi Ibrahim yake cewa wajnubni wa bani an na'budal asnam ma'ana ka nesantar da ni da ƴaƴana daga bautan gumaka na hudu zaka nisanci aukawa ga shirka ta hanyar barranta daga shirka da ma'abutansa maganar annabi Ibrahim cewa wajnubni ai ka sanya ni in zama a wani bangare a wani janibi sa'annan shirkan ya zama a wani janibi bamu kusanci juna ba bamu hadu da juna ba Imam Ahmad Allah ta'ala ya masa rahama Imam Ahli Sunna yana cewa idan naga me shirka naga kafiri to sai in runtse ido na tsoron kar naga makiyin Allah tsoron karin tasirantu da shi kafiri makiyin Allah ne kuma akwai bambanci tsakanin kai tarayya da su cikin idin su da bukukuwan su da wato surkullen su akwai bambanci tsakanin haka da kuma tsakanin kashe su ko dauke musu dukiya lallai mutane dangane da kafirai sun zama bangarori biyu ne munana yan tsakatsakidin su ne ahlus sunna wal jamaa sun zama suna kin su na'am amma ba sa kashe su haka kawai za a cika musu alkawari za a yi saye da sayarwa da su za a musu da'awa a kira su zuwa ga musulunci za a yi kwadayin su musulunta za a raba musu littattafa da pamphlets da takardu da zai amfane su za mu mu'amalance su da abin da Allah ta'ala ya umurni da shi wannan kan dole ne wannan kuma shine tsakaitawa shine wasatiyya wanda ahlus sunna suke kansa wallahu ta'ala a'lam.